a ci gaba da ayyukan alkhairi da kuma sabbanta gine-gine da kuma yadda za a tsara jihar Kano da sabunta jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Kano yake yi, injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi, wato Abba gida-gida. Abba gida-gidan da tun bayan da ya karɓi mulki ya fara rushe-rushe, kuma ya fara rushe wajen da aka gina ba bisa ƙa'ida ba, wanda gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ta gabata ta gina ba bisa ƙa'ida ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ranar da ya karɓi rantsuwa ya ba da tabbacin ƙwato wannan waje tare da rushe su domin a dawo da al'umma aikinsu kuma a yi abin da ya dace a wajen. Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba gida-gida a ci gaba da aikace-aikacen da yake yi ya rushe wani sabon gini da aka yi a filin Riskuwa da hawan mulkinsa, sannan ya rushe Daula Hotel da kuma masallacin Idi da wasu waje da ake ganin cewa an gina ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai a ci gaba da aikin da injiniya Abba Kabir Yusuf yake, wato Abba gida-gida, abin ya biyo ta cikin gida, wato ya biyo ta cikin gidan gwamnati, inda injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin rushe shataletalen da yake gaban gidan gwamnati, inda ya ba da umarni nan take a share wajen, sannan kuma a dora da sabon aiki da sabon samfurin da kamfani ya kawo za a yi. Domin kuwa injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce gaba ɗaya shataletalen da aka yi bai kamata ma a nan ake yin sa ba. Asali irin wannan shataletalen na nuna al'ada ana yin sa ne a mashigar gari, kamar mashigar gari inda za a shigo Kano sai a je a yi wannan shataletale. Haka injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce idan ba yi wannan ba, akwai shataletalen gidan sarki inda za a je a nuna tabbacin nan gidan sarki ne, a je a yi wannan shataletale, to babu laifi. Amma ba a zuwa gaban gidan gwamnati a yi wannan shataletale, inda gwamnatin da ta Abdullahi Umar Ganduje ta gabata ta yi, kuma ta ware makudan kuɗi naira ɗaya har naira biliyan 2 domin gudanar da wannan aiki. Shi dai injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce tun yayin lokacin da aka gudanar da wannan shataletale lalle an yi almundana da kuma handama da babakere wajen gudanar da wannan aiki, domin aikin gaba ɗaya kuɗin da aka ware mai, kuɗin da ya kamata a ce an ciyar da jihar Kano gaba ne a wasu ayyuka ko a iya fannin ilimi da harkar lafiya, aka san naira biliyan 2, lallai jihar Kano za ta san cewa an yi mata sabon tsari sannan an gyara a ta fuskar lafiya. Haka injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin share wannan waje, sannan kuma da share wannan waje da kuma ginawa da kuma gina sabo nan take. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda tun bayan da ya kama aiki a matsayin zaɓen gwamnan jihar Kano ya fara aiki a faɗin jihar ba dare ba rana, wanda har kawo yanzu ba a ga injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya zauna a ofisinsa ba, wato ofisinsa na gwamna. Yana ci gaba da zagaye da gano matsalolin jihar Kano da kuma ta inda zai gyara. Sai dai a zagayen da sabon zaɓen gwamnan jihar Kano yake yi, mai girma gwamnan jihar Kano ya gano badakalar da aka yi a tsohuwar gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda ya ce samsam ba fa za su lamunci irin wacce badakala da gwamnatin da ta Abdullahi Umar Ganduje ta yi ba. Da haka sabon zaɓen gwamnan jihar Kano kuma mai girma lamba 1 a jihar Kano ya bada tabbacin cewa duk inda aka gina ba bisa ƙa'ida ba, wajibinsa ne kuma wajibin gwamnatinsa ne, tunda gwamnati fa ba tashi bace ba kuma shi kaɗai gwamnati ba, gwamnati da shi da al'ummar jihar Kano, domin su suka tsaya tsayin daka domin zaben sa. Haka tunda suka tsaya tsayin daka domin su zaɓe su tabbatar da shi a matsayin zaɓen gwamnan jihar Kano, wajibi ne kuma dole akan shi ya tsaya domin kare mutunci su da dukiyoyinsu. Haka ba zai zuba ido wasu tsaron mutane su kwashe dukiyar jihar Kano su yi gaba da ita ba, kuma yana matsayin gwamnan jihar Kano wanda yake da karfin ikon da zai karɓi al'umma ga dukiyarsu kuma bai karɓu ba. Haka sabon zaɓen gwamnan jihar Kano ya ƙara gargaɗin 'yan gwamnatin baya da suka tabbatar sun yi handama da babakere a ofis ɗinsu, lallai tun kafin hukuma ta zo kansu su yi ƙoƙarin dawowa da gwamnati dukiyarta, domin kuma gwamnati ita ce al'umma. Da haka kuma yake ce al'umma ce ta kawo shi, don haka al'umma ya zo yi wa aiki, don haka duk abin da suka ga yayi ba fa aikinsa bane, aikin al'umma ne, domin kuwa al'umma sun zaɓe shi ne don yi wannan aiki. Haka sabon zaɓen gwamnan jihar Kano wanda ke ci gaba da samun addu'o'in fatan alkhairi daga wajen al'ummar jihar Kano. Sai dai akwai wasu mutane da suke ganin cewa gwamnan jihar Kano ba haka ya kamata ya salon mulkin nashi ba, irin su tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Dr. Shekarau, wanda suke ganin cewa ba haka ya kamata ya salon mulkin nasa ba, da kuma wasu mutane. Sai dai har kawo yanzu ba a ƙara jin ta bakin su ba, tun bayan da gwamnan ya ja kunnen su cewa kar su ƙara mai katsalandan akan harkokin mulkin sa, domin kuwa zai fara bincike ne inda gwamnatocin da suka gabata, domin binciko yadda al'amura suka gabata, musamman ma a gwamnatin da ta Abdullahi Umar Ganduje, gwamnatin da aka fi mata zargin badakala da handama da babakere. Haka injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, kuma ba zai yi sanya ba wajen tabbatar da ya dawo da al'ummar jihar Kano dukiyarsu. Haka duk wani wanda ya rike mukami a gwamnatin da ta Abdullahi Umar Ganduje ya shiga taitayinsa, sannan kuma ya kokari dawo da dukiyar al'ummar jihar Kano, domin kuwa al'ummar jihar Kano sun zaɓe shi ne domin ya yi musu aiki,
inda gwamnan ya bayyana cewa wajibi ne tabbatar da cewa ya yi wa al'ummar jihar Kano aiki kamar yadda suka zaɓe shi.